babbar jaruma mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma mai numfashi. sai miki tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma mai numfashi. sai miki tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma mai numfashi. gaba da Khadija yau sunanki na girmama. mai numfashi. Na san ko a Kannywood aike suka karrama. mai numfashi. Duk wata ya mace wacce take TikTok ta sallama. mai Ba numfashi. wanda ya ja da ke shine wanda ya faɗi gas mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma Na gode tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. mai numfashi Khadija yau waƙar ki na jarraba. mai numfashi. Idan na kammala ko ta ina zan rarraba. mai numfashi. To sai na faɗa ni dai ban ga kamar ki ba. mai numfashi. Ke in ma akwai to ni ban ji garin su ba. mai numfashi. Ke shiga ko ina ke ce dai a sahun gaba mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma Mai numfashi. sai miki tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. Kyakkyawar mace musamman ma a ga zahiri. mai numfashi. Kekin ya fice a juya ido ya zamo fari. mai numfashi. Ga tarin masoya Allah ya baki gari gari. mai numfashi. Iya na garin Kano ma to sun zarce 100,000. mai numfashi. Keki lokaci Allah ya shiga lamarin ki mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma Mai numfashi. sai miki tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. Mai laya matsa don kuwa ga mai zamani. mai numfashi. Kalmomin yabo ni naki nake yin adani. mai numfashi. Karyar 'yan uba su ce sun saki anaba ne. mai numfashi. Dawai su uwar ado a fannin an miki lamani. mai numfashi. Mai miki razani bar mu da shi mu yi maganinsa mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma Na gode tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. duk an bincika iya aktin babu kamar yake. mai numfashi. Idan na zagaya sai na ji an ce sai da ke. mai numfashi. Ina ma za na san makiyanki na bisu na daddake. mai numfashi. Soyayyar ki ce ta saka ni na zo in gaida ke. mai numfashi. Sirrin ɗaukaka ni ma ki faɗan in tsallake mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma Mai numfashi. sai miki tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. Gwanar iya kwalliya komai nata ta tsaftace. mai numfashi. Ga ta da kyandiri babu ta inda ta karkace. mai numfashi. Babu makusa kuma ba a ganin ki a aibace. mai numfashi. A gaida kainuwa ke din ikon rabu ce. mai numfashi. To ki ji gaskiya ai na faɗa ba gaibu ba mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar jaruma Mai numfashi. sai miki tambari wakar nan ta Khadija ce mai numfashi. Mai numfashi ku ji gwanar kamshi rabu da 'yan haushi jikinsu ya yi laushi ki iya rarrashin zuciyarki mai numfashi. Ga tauraruwa sannan babbar